Ina masu amfani da wayoyin Samsung? To ku sani cewa ƙasar Isra'ila ta san komai a kanku. Amma ta ya muka iya sanin hakan? A yau mun shiga wani zamani da ake yaƙi da fasaha da leƙen asiri, wanda kusan duka filayen yaƙin suna a cikin aljihunanmu. Wasu sababbin rahotanni sun bankaɗo wani al'amari da ya razana duniya. Idan har kuna amfani da wayoyin Samsung A da Samsung M series, wato Samsung A kaza ko Samsung M kaza, musamman ma masu zama a ƙasashen da ke nahiyar Afirka ko yankin Larabawa, to ana bin diddiginku duk wata waina da kuke toyawa. Ƙasar Isra'ila ita ke da alhakin wannan aika-aika da taimakon kamfanin Samsung. A shekarar 2022, kamfanin na Samsung ya sanya hannu kan wata yarjejeniya da wani kamfanin Isra'ila. Wannan kamfani ya ƙirƙira wata manhaja mai suna Upload da ya saka ta a duk wata wayar Samsung da ake sa ran za a siye ta a yankin Afirka ko kuma a yankin Larabawa. Wannan manhaja ta Upload na da daman kutsawa ko ina a cikin wayoyinku. Za su iya sanin address ɗinka, email, zanen yatsunka, wato fingerprint, inda kake, ko da a ce wayanka a kashe take. Kai a taƙaice dai duk wasu bayanai da za su tabbatar da ko kai wane ne a kowane lokaci. Kuma masana sun tabbatar da cewa wannan application fa babu ta yadda za ka iya goge shi a wayarka, ko ka goge shi sai ya dawo da kanshi. Misali ma a ce ka ba shi izinin shiga ko ina ba, wato permission kenan, zai ringa aiki a bayan fage. A taƙaice ba ta yadda za a yi ka iya rabuwa da wannan application a wayarka na har abada. Ƙungiyar kare haƙƙi ta yanar gizo SMIS ta tabbatar da cewa yanzu haka wayoyin da ke ɗauke da wannan manhaja suna a ko'ina a faɗin ƙasashe 50 a Afirka da ƙasashen Larabawa. Kuma kamfanin na Isra'ila na sabunta manhajar, wato updating ɗinsa lokaci zuwa lokaci ba tare da izinin mai wayar ba. A binciken da aka yi an gano cewa nan wayoyin da mai ɗauke da wannan manhajar suna a ko'ina a faɗin ƙasashen nahiyar Afirka. Domin Afirka ta zama bolar zubar da wayoyin da aka yi amfani da su, wato wayoyin hannu, ko kuma na ce second hand use a turanci. A cewar rahotanni, kaso 25 na wayoyin na fitowa ne daga ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wato UAE. Don haka idan har kana amfani da waya ta Samsung A ko M series, yi maza ka duba wayarka. In ka ga wannan application na Upload, ka tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila na kallon duk motsin da kake. Ko ka siyar, ko ka yar, ko ka ƙona, wannan ya rage naka.